duniya gwanaye. Ta sai da mahaɗin sa'ummi da kinkere din kawaye. Ko a mata idan na dube su sai in hango tankar mazaje, ke kaɗai ce nake gani matsayin kwayo da zance. Yar Fulani ta dama nono ta bani da rigar su zanje, sai na same kike karutan tunani wayo ina kike. Ummi ta ni ina sanki, so shi kalmar da zai fito baka ummi ki kore ji na gawaye. Sai ya boye domin ku Abdul bazan bari ba, ke na zaba kawai in same ki mai fushi sai ya daina gaba. Dan akan naki naka komai iya wuya kin zamo maduba, ke makulli na zuciya ta ce walla ummi ta kin